kuma abin da zai ba ka mamaki yan mata yanzu neman samani ma suke amma abin ya zama aiki kuma hegiya da ka taya ta wallahi ta asabti kai wallahi ta asabti ya ake ciki ne wallahi ba wani labari a labarin mutumin ne kai gaba daya mutumin shiru ne ba mu yadda a gani shi a hankali gaba ɗaya. nake ga wani ga wata to kai yanzu ne mace Allah na tuba ko a kayan gana na ganta ma ba sai na ji dalili ba Allah ko to amma ban da wannan dai dan jarabar san mata ne cin zarafin da ga gaji akwai son mata kike inda ya ga mace shi akwai son mata a wannan akwai son mutumiyar ta sani kamar jiya na naga gifta ta ne kai ni an yi dan wake a gidan sai Iliya kai dan wake nan da na ce karan je yanke gama ba za wani sani ba 150 ne ni ma wane na tura a kawo fato ebo wannan ba mutumiyar ta ka bace ba ita ce ba Zulaihat ma ita ka kasa zuwa ɗaya ka je mana yau dai ka gwada sa'a saka ka je gwada sa da na san na da ce tana son ka mutumiyar ba ka da matsala ni na san yarinya shi mu je rodo zo kawai je masa ka je Allah je gwada kuma shi da gwaji sai ka gwada yau da za mu kai zo da ma da kama in baka ta kai ba in ba ya kamata kwana biyu so tari ina ganin kina wurga kina yanzu na ganin kin zo za ki wurga na tare ki domin in nuna miki abin da yake cikin zuciyana na san ki nake So na kuma? ƙwarai kuwa Ni za ka ce kana so? sosai Ka je ka nemi sa'a ka in ji in gaya maka.